shi ya bada ansa, a kusa ko a nesa, ido ya je ya gansa, zuciya ta kyasa, duk da sharrakansa, kunnuwa su tasa, kada an kare ba, komai za ya kare, inda za a jure, wataran a daure, haƙuri a jure, tunda ƙwarama ce ko rigima ce, bata wuce laulayi ba. A kusa ko a nesa, ido ya je ya gansa, zuciya. Salamu alaikum hajiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya magana nake maki kin yi shiru. A haukar tunani na kamar ke musulma ce. Ashe dai ashe dai. Ashe dai me? Lalle ma wannan gaya. Ina ma laifin ka ce da ni kurma. Ba ki kama da kurma bace. Wani yi matsalar ka da ni ne? Matsaloli na da ke suna da yawa. Yanzu dai mu yi ta farko. Ki zo na rage maki hanya. Na kai ki duk inda kike son zuwa. Ko da lahira ne? Ko da lahiran ne zan kai ki. Da farko dai na yi tunanin kamar kai wayayye ne. Amma gashi tashin farko ka faɗi ƙasa warwas. Dalili kuwa baka san kowa ce ne ba. Aljana ce ni? Ko mutum ce? Ta banza ce ni ko ta kirki? Duka baka sani. Da na san tun farko na shiga cikin zuciyarki. Da ban tsaya ina ba kaina wahala ba. Kai dai Allah ya hore ma zaƙin baki. Ta. Ta inda ka shiga ba ta nan kake fita ba. Daga cewa za ka rage min hanya? Sai ka ce muna soyayya? Ke dai da za ki hau in sauke ki gida da hankali na zai fi kwanciya. Ok, bara na hau. Tunda ba yadda zan yi sace sai na hau. Ok, na gode. Sunana Sadiq Ali. An fi sani na da Dan Ali. Ok, sunana Zainab. Kamar yadda ka gani dai nan ne gidanmu. Ok, to babu matsala. Sai kin ji ni. Ok, bye. To. Harkan goyon din ba dai gashi nan dai. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Sai kwararre. Sai kana nan. Gaskiya ne Dan Ali babba. Yau na fita wajen aiki na gamo da wata yarinya ta haɗu. Allah abokina. Ba ta da makusa ko ina wallahi. Allah abokina. Ka ce shikenan yanzu an gama komai ko dai da saura ciniki bai faɗa mata kunna. Ha ba abokina daga haɗuwa sai ciniki ya kaya. Da ai na san ka ne abokina baka fiye wasa da damar ka ba. Daga yau zuwa gobe insha Allah za a wuce wuri. Gaskiya ne abokina to ba damuwa amma ni ma an ka abun nan. Ina sai ka kira nan zan yi abun nan ka gane? Ai abokina kai ka sani. In dai na wuce wurin yau zuwa gobe kai ma ka sani dole ya ka wuce. Ai na san ka sharp shooter ai ba ka da wasa ai. Na ba na abu ni yanzu barin jirariyan nan ka gane? Yau da in ba ban ɗebi gara nan ba hanyar nan na shiga ba gani nake sosai ba. Baka da matsala na gida. Kenan ba na hu ni ina nan kawai. Babu damuwa ba na ci. Ana da ni hawo dai. Yayi sai kwararre. Huta. Mutumina kana mu ra'u wallahi. Aba Zainab. Bi ma'ana wato ainihin a haka za mu yi auren kina walakantar da kanki kina so ki zama fasika a haka za mu yi auren saboda Allah? Haba wannan ba mutuncin ki bane. Dakata dan Allah. Daga zuwanka zaka zo kana ci min fuska? Ka tsaya kana ta gaggaya min magana sai ka ce wani ubana? A ina ka taba gani na ina bin maza in ban da sharri. Wa iyaz billah wato ainihin bi ma'ana wato an gaya min cewar kin fara soyayya da dan Okada. Okay. Dan an ce na fara soyayya da yan Okada shine ya zama laifi?
kenan su 'yan okadan ba mutane ba ne. To tsaya ka ji. 'Yan okada sun fi akwai waɗanda sun fi ka ilimi, kyau da komai. Wato ainihin bi ma'ana saki haƙuri wato malama Zainabu, daman wato ainihin zargi nake yi akan irin wannan batu, saboda haka da Allah afwan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya kenan. To, bari mu je mu gaida Allah. Dan dama abin da ya kawo mu duniyar kenan. Komai da lokacinsa, duka allazi da nasa. Wallahi ina gida ka ba habban sai ta saboda kina da dadin fira. Kai. Me gida? Me za mu dafa a gidan? Kawai ina ga ke dafa mana shinkafa da wake da mai da yaji. Ake sani ban gajiya da ita. Kenan. Shinkafa da fura da mai? Dama mana da mai da yaji. Shinkafa ya kare fa a gidan fa. Ta kare? Ta kare. Ai irin abin da nake tsoro kenan. Ke wani lokaci kuskuren gare ki kenan. Ai shinkafa in kika ga saura kaman mantuwa ne irin. Abin da nake so ki gane. Ni abinci ba sai yayi karkar kabba za ki faɗa. Irin wannan in mutum bai da kuɗi sai kiga an shiga wani yanayi. Yanzu irin yau naira kin ganta? Wannan ba dan ita ba haka zan tashi. Yanzu ita kawai za ki je ki dan auno mana ko kwano biyu sai canjin a sarrafa in ya so ki abin ko ɗaya. Mai gida kenan har ma ka ban dariya. Shinkafa 1000 kwano biyu? Ka san abin da shinkafa ke faɗa a kasuwa yanzu? Ta tashi ne? To kwano 1950. Ƙwarai. Saboda Allah. Kwano ɗaya ba 950. Ya kai 1000? Ina ilaihi raji'un. Wai ina talaka zai sa kanshi? Ya za a yi? Ina talaka zai sa kanshi? Allah ya rufa mana asiri. Anya talaka zai rika cin abinci kuwa? Ya za a yi zai ci. Wannan masifa ta isa. Kuma matsalar fa dan ka sai abu yau gobe bai zama lalle in ka je kasuwa ka samu farashin shi daidai ba. Allah da ya rufa mana asiri. Batuntunan ƙara yawa suke. Ga masifu kala-kala. Yau fade, gobe kidnapping, ga kashe-kashen 'ya'yan mutane. Da wannan ne za a je. Duk a kasan nan. Na gaya miki kuma wai a ce shugabanni ya za a yi masifu ba za su. Ta ya zai iya ƙara kuwa sai da du'a'i. Allah dai ya kyauta ka. Sai da Allah kawai ya rufa mana asiri. Akwai Allah. Allah dai ya rufa mana asiri. Allah rufa mana asiri shi wa ƴaƴanmu albarka. Amin. Sai gida ana sallama. Wa alaikum salam. Shigo. To. Kabiru ne? Ni ne. Ikon Allah. Yaya? Lafiya alhamdulillah. Jin dai mashin kalau. Alhamdulillah. To ai. Kabiru an shigo? Alhamdulillah. Kudin balance ne na ce bari na kawo shi yau da wuri. To. Kai fa daɗin ka ba a sai an nemo ka ba. Wallahi dan albarka kuwa. Wallahi sun cika. Kai Allah ya ma albarka. To wallahi da kowa haka yake yi da ba a rika samun matsala. Gaskiya ne. Mutane ne yanzu ka ba su amana kuma su ta walagigi da amanar. Sannu Kabiru. Sannu in jin dai mashin din ba matsala. Ba damuwa ba damuwa. To masha Allah. Kin gani ko? Abin da yake faɗa kenan. To babu laifi Kabiru. Yawwa. Insha Allah. To Allah shi taimaka. Yawwa sai kuma wani satin kenan ko? Ai da ike dama yanzu ma na zo ne da magana. Ina so in Allah ya kai mu gobe ne zan je ƙauye. Shine na ce in na kawo balan sai na yi bayani. Ikon Allah. Kabiru gida baka? Wallahi. To. In ka tafi kuma za ka daɗe ne? To. Ban dai sani ba saboda jikin baba ne aka ce bata ji daɗi ba shine zan je na duba. Tafiya gida ya kama ka. Tafiya gida ya kama ka. Da aka ce mahaifi ba lafiya kuma mahaifiya ba lafiya? Dole tafiya ta. Gaskiya ne. Kaga ai ba na baka haka ba. An shi wannan kawo 950 sai ka sha ruwa a hanya da 50 din. To ai yanzu ba canji sai dai.
to kana bi na bashi in ka dawo in ka dawo na baka 50. Allah ya kiyaye kaji, Allah ya kiyaye. Nagode. Insha Allah. Sakan hairan. Wallahi yaran ki. Albarka yaran. Ai shi baki ga alheri ne mai ba. Kokari ma da shi. Kai ni fa abokina fa da kake gani na fa matsa in yi kuɗin nan fa. Amma na ga abin sai da baya yake yi. Tun satin da ya wuce nake ta ma wannan korafin ya gyara min babur din nan nawa, amma har yanzu abin ya ci tara. Ko da yaushe sai dai bala'in aukin karɓar kuɗin balance. Ni fa ina ga sayar da babur din nan zan yi kawai, in ma ya so daga baya ma ta shari'a da shi. Abokina kenan, kai dai mugu ne, to amma kuma har yanzu nan mugu ina ganin akwai wani wasa tattare da kai. Kai ni fa in nike da daman ka ko mugu, wallahi yanzu na tsallake gurin. Abinda za a yi kawai ina ganin mashin din nan ya kamata ka wallar da ita man kawai. Ni fa in ni ne kai yanzu fa na ma fara shiga lissafi fa bai ba wasa ne. Lalle kan ni ma fa ina ji a jikina, dan idan na ci gaba da hakurin nan kuɗin nan ma ba zama za su yi ba. To kawai a wallar da ita man in ya so kawai ko hafki sai ka rika ansa ko ya gani. Dama ka ga budurwa ta za ta yi birthday kwanan nan. To ka komai normal kenan, kuɗi za su shigo. Ai ina ga in dai hakan ne zai kawo min mafita, to abin da zan yi kenan. Dan ba zai yi a ce in dinga ci gaba da wahala da tsohon babur ba, kullum sai karɓar kuɗin balas ba gyara. Kawai a wallar da ita kawai shine. Shi kenan. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Alhaji lafiya na ji kiran ba zata haka. Lafiyar ce ta kawo haka. Dama mashin din gurinka ne nake so na ansa. A sai da shi a siya ma sabo. Ko kuma in na ji ne da dan kuɗi a jikina, kaga sai a cika a siya ma ko da gobri ka huta da wannan wahalar mashin nan. Gaskiya Alhaji, ni na fi son sana'ar Okada a banman babur ɗina. Dan Ali kenan. Wani lokaci idan kai wata magana sai ga kaman ba kuɗi ka fito nema ba. Dama Alhaji ba kuɗi na zo nema bariki ba, yawon buɗe ido na zo bariki. Kuma sai aka yi dace idan naka ya buɗe har ya wuce kima. Ko yanzu na koma ƙauye na ci ribar bariki don ido na ya buɗe. Yanzu a je maganar wasa a gefe. Za ka yi abin da na ce ma kokwa. Alhaji ina a kan bakana a banman babur ɗina. Lallai ƙwarin gwiwa da kake da shi a kaina kullum ƙaruwa yake. Za ka yi abin da na ce ka yi kokwa. Sai ka yi kuma Alhaji, kanka ake ji, mahaukaci ya faɗa rijiya. Wai baka tsoron jayayya da mutum iri na? Sai in sa a ɓadda kai, kuma babu abin da zai faru. Wata rayuwa mai sa kai akan. Na amince a rubuta takarda. Na samu labarin kana buƙatar kan sarki da ɗansa. Kana so a mai da garin kufayi ne, kabarurruka, ko kana buƙatar a mai da garin fili yadda dawakinka za su yi sukuwa, ko kana buƙatar a mai da garin gonaki domin al'umma ka su yi noma. Ba taɓa cina da yaƙi, kuma ina tunkari gari komai ƙarfin garin sai na ga bayansa. Ba jarumi nake nema ba, wanda bai da imani nake nema. Ka koma ba sai ka je da kanka ba. Wace ce wannan za ta zo har cikin fadata tana ba mu umarni? Wata ce ta. Na mu shiga mu yaƙe su, mu kashe na kashewa, mu kama na kama, ba babba ba yaro. Duk wanda bai yadda ya bi ni ba, ka kawo mun kawunan su. Kisa yi a Kaduna ya gudu wannan. Bisa kyau
kokarin dora mun da kon wuta bayan babu kamar ruwa a kaina. Me isa ke kokarin tinkara wuta ko dan ba ta taba gona ki bane ba? Dole ne a matsayin ku na security ku nemo shi duk inda yake ku kawo shi ku bringin shi down to the law a bi mana aikin mu. To duk inda yaje na san zai dawo amma yanzu ai don ba ka mahaifiyarsa ba. Magana da kike yawo da ai na fi kowa sanin cewa akwai jinin dana a kansa idan ban masa ka ba zai dawo ba. Dan Allah dan annabi ki ji me nake ji. Kin san me nake ji yanzu kuwa? Za ki zo kira ga mu cewa su ki mahaifiyarsa. Ka samu damar gaya min wannan maganar? Ok, har in dai ka dauki wannan abun matsayin gori to ka ji. Abokin shi ne ya shiga har gida ya mashi yankara. Wani abokin? An ce shi aka gani ya fito daga ɗakin sannan ya ƙara shiga. Bayan haka hannunsa aka gani a jikin wukan. Matsalar ita ce kuɗi. Saboda kin san fa wasu dama ba san soyayya suke ba. Wannan shine zance mafi muni da bana so in sake jin sa daga bakin ka. Kar kin ƙara min irin wannan. Matsala da kai da maina? Allah ba abun wasan mu bane. Kuma shi Allah bayi da abokin shawara ballanta ma ɗaya yi tunanin zai je ba da shawara akan hakan. Ka dawo. Dawowar da ba za ka sake fita. Ni rayuwata ina jin tausayin da dai an ce ma wannan musamman ma a ce wannan dan adam. Ke ce maman Jabir? Ƙwarai ku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ce ba ke kika sata a hotel ba. In ba ke kika sata a hotel din nan ba, wace ce? Kuma ta yaya aka yi aka ga ayyukan ɗinki? Hamza ya shiga gidan da gaske ne. Hamza ya ga bindiga ya sa hannu ya ɗauka da gaske ne. Wallahi duk ke kika jawo wannan masifa. Da baki je kin saci kuɗin mutane ba, da ba zai kai kanshi cikin wannan halaka. Shi yasa tun farko na ce ma kar a yi haka. Ina son ka yi min bayanin menene dalilin da ya sa har ka shiga hannun 'yan sanda. Rayyan. Ko bari ki jin gani. In iskan layi da waɗanda suke zaman daduro sun fi ki kima da mutunci a ido. Wannan abin da nayi shine musulunci ya aminta da shi. Har wani suna ake mashi da taki. Aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayyan. Saboda Allah ya yi min arziki kuma sai in ci gaba da goyon bayan barna a doron ƙasa. Malam barkaji. Wallahi su ne ba zan ba. Ya zama wajibi ka goyi bayan iyalinka sanda take cikin wani hali. Menene evidence din? Ka fi kowa sanin halin iyalinka. Amma me yasa kake kokonto a kanta? Ita waccan yare da kaninka ya kashe karuwa ce ba ta da wani gata. Rayyan. Yalla bai. I'm sorry, gaskiya kai ma ban yarda da kai ba. Wayanda suka zo ne yanzu suka fita. Su ne suka yi min wannan danyen aiki. Alhaji, ya kamata ka tashi ka tuɓa riganka. Na sa wannan mai naman na bakin gate ya kawo min nama saboda ban san halin da dare zai yi. You're very wise. Ba shine muke son mu ba ba. Haba da Allah. Yaushe zaka girma ne? Kana girma kana ƙara cin ƙasa? Ban taba zaton kana wasu a kaina ba. Rayyan ba da umarnin shirin Mujtafa H Muhammad da kuma Alfazazi Muhammad.